Rahmatullahi barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau na zo muku ne da wani abu ko kuma in ce wani abu mai matuƙar muhimmanci gare ku wanda to shi wannan abu sunansa retouch app kuma shi abu ne wanda idan for example alal misali zan ce muku app ne wanda yanzu ka je ka yi photo da wasu abokai naka ko kuma ka je kana photo wani ya shiga daga cikin photonka wanda ba ka son ya shigo daga cikin photonka to kuma bayan ko kuma ka yi photo hakan wani ya ɓata maka photo kana son ka gyara wannan photo ma'ana kenan kana son ka yi edit na wannan photo ka cire wannan mutum da ya ɓata maka photo ko kuma ya shigo cikin photonka ba ka so to shi wannan app zai nuna maka yanda za ka je ka cire wannan mutum daga cikin wannan photon naka da ya ɓata maka photo ko kuma ba ka son ya shigo cikin photon naka. So kada ka manta dai da Allah idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka da ka danna mana subscribe sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa kuma ka danna alamar like wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo kamar YouTube za su sanar da kai. Mun gode mun gode. Bara mu je ga darasinmu domin nuna muku yanda za ku yi. So da farko da yake idan aka ce ka je cikin Play Store ka yi downloading ɗin wannan application da yake idan ka je cikin Play Store ka danna download na retouch application za su nuna maka cewa retouch application kun gane shi nan ma na danna downloading za su nuna maka cewa sai ka sai shi naira 699 ma'ana kenan sai ka saka kuɗi ka sai shi. To akwai hanya wadda za a bi mafi sauƙi wadda za ka je ka yi downloading ɗin wannan application ba tare da ka sai shi ba. Abin da za mu yi shine yanzu kamar hakan za mu je cikin abin da za mu yi kamar hakan yanzu za mu je cikin cikin Chrome namu za ka shiga cikin Chrome naka idan ka shiga cikin Chrome naka kamar hakan idan ka shiga cikin Chrome naka kamar hakan muna shiga cikin Chrome namu kamar hakan zai nuno mana dashboard namu kamar haka ne idan ya nuno mana dashboard ma'ana kenan wurin da za mu yi search na cikin Chrome namu za mu rubuta download retouch APK kun gane shi nan gashi nan ya fito shine za mu danna download retouch APK app gashi nan idan mun danna download retouch APK app zai je da mu directly to kun ga gashi nan ya je da mu directly ya kawo mu cikin browser tamu idan ya kawo mu to abin da za ka yi shine za ka shiga wannan na farkon retouch for Android APK download APK view idan ka danna shi kamar hakan za ka yi clicking ɗi ne kamar hakan kana clicking ɗi ne kamar hakan abin da zai ma zai nuno ka kamar hakan ya ce zai ce ka yi downloading ɗi ne idan ya nuno maka downloading kamar hakan za ka zo ka yi downloading na wannan application ga wurin da za ka yi downloading na wannan application za ka yi clicking ɗi ne kamar hakan idan ka yi clicking ɗi ne kamar hakan abin da zai nuno maka option ne sai ka danna download idan ka danna download zai ci gaba da download yanzu bara ku gani bari mu zawo ga screen namu za mu ga application ɗin yana download yawwa ga application ɗin nan yana download muna ɗan jiran shi ne ya gama download idan ya gama download za mu je can mu yi installing ɗinsa kamar yadda kuke gani bara mu je mu duba application ɗinmu idan ya gama download. Yawwa muna jiran application ɗinmu ne ya gama downloading sannan mu je ga darasinmu. Yawwa bari mu je wajen downloading ɗinmu mu duba kun ga download APK app ne za mu shiga download na APK app mu duba mu gani idan downloading ɗinmu ya shigo kun ga za mu danna OK idan mun danna OK haka mun bashi permit ɗin da muka bashi na ya fara downloading ne domin mu je yawwa kun ga download Chrome now suka ce retouch tools photo remove APK app download complete sai mu yi clicking ɗi ne kamar hakan idan mun yi clicking ɗi ne kamar hakan zai nuno mana kamar hakan sai ya nuna mana installing app za mu yi installing na application ɗin da muka yi downloading wanda za mu je mu gwada wancan aikin da shi sai mu ɗan bashi few second domin ya gama installing kamar yadda kuke gani za mu danna open idan ya gama installing kamar hakan idan ya nuno mana kamar hakan za mu danna can allowed idan ya nuno mana kamar hakan za mu danna get start idan ya nuno mana mun danna get start ya nuno mana haka za mu danna masa allowed kamar haka idan mun danna masa allowed kamar haka zai ba mu option guda biyu ma'ana option na farko wanda ya ba mu tutorials guda kuma option na biyu ya ba mu albums ma'ana kenan za ka je cikin fotunan naka ka yi selecting ɗin foton da kake son kawo wannan aikin for example za mu danna albums kamar hakan idan mun danna albums kamar hakan zai nuno mana fotunan mu kamar hakan idan ya nuno mana fotunan mu kamar hakan za mu je cikin fotunan mu domin mu yi selecting ɗin wani irin foto ne muke son mu yi wa wannan editing for example alal misali yanzu a ce kamar wannan foton da kuke gani a nan wurin kamar hakan idan ya nuno mana hakan abin da za mu yi shine za mu zo ga wuri ne
ga wuri nan da kuke gani inda na samu wannan arrow. Idan mun zo nan za mu ga abin da annan objective removal, za mu yi clicking ɗine kamar hakan. Idan mun yi clicking ɗine kamar hakan, abin da za mu yi shine za mu zo mu yi circling na hoton da za mu cire. For example, kun ga hoton da za mu cire nan, za mu ɗan yi circling ɗine kamar hakan, sai mu goggoge shi, sai mu ciccire shi daga nan wajen. Idan mun yi circling ɗine hakan mun zazzagaye shi, sai mu zo mu ciccire shi kamar hakan. Za mu ci gaba da circling ɗine har mu zazzagaye shi da wannan abin. Idan mun zazzagaye shi da wannan abin kamar yadda kuke gani, yawwa abin da za mu yi shine ga wani wuri nan inda aka ce go, ga shi ne inda aka ce go. Abin da za mu yi kawai shi za mu danna domin ya je da mu wajen cirewa. Za mu danna shi hakan. Idan mun danna shi hakan za mu bar shi few second. Go ɗin nan idan na danna go zan bar shi ya kama search kamar haka. Idan ya yi search kun ga hoton da na yi cropping kuma ya fita, amma dai bai iya yi ba, sai na ɗan ƙara goge shi domin na fitar da shi daga cikin nan. Yawwa bari mu ƙara goge shi mu ɗan gani. Yawwa so kun ga da yake yanzu hoton gaba ɗaya da ya jaye daga ni, remaining kaɗan har da saura ya ida jayewa. Yawwa so kun ga yanzu gaba ɗaya hoton ya fita daga ni, ya jaye kenan, ma'ana na fidda ɗayan hoton daga ciki wanda ba a son a gani daga ciki. Duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu mai albarka, sai mun haɗu da ku a wani shirin namu na gaba.